Isah Bullet. Masoyiya ki zo mu je inda za ki tafi da ni na ce you my one, you my best, you my choice. You deserve to be my wife in justice. Sinariya kin gane gidan ku zan aika ne, tura manya na ne a sanya ran auren mu. Ni dai ba zan ci amana ba, ba za na shuka kiyayya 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 ba. Masoyiya ki zo mu je inda za ki tafi da ni